أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإذ قال ربك للملائكة إني جاعل في الأرض خليفة. قالوا أتجعل فيها من يفسد فيها ويسفك الدماء ونحن نسبح بحمدك ونقدس لك. قال إني أعلم ما لا تعلمون. وعلم آدم الأسماء كلها ثم عرضهم على الملائكة فقال أنبئوني بأسماء هؤلاء إن كنتم صادقين. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. قال يا آدم أنبئهم بأسمائهم. فلما أنبأهم بأسمائهم قال ألم أقل لكم إني أعلم غيب السماوات والأرض وأعلم ما تبدون وما كنتم تكتمون. وإذ قلنا للملائكة اسجدوا لآدم فسجدوا إلا إبليس أبى واستكبر وكان من الكافرين. وقلنا يا آدم اسكن أنت وزوجك الجنة وكلا منها رغدا حيث شئتما ولا تقربا هذه الشجرة فتكونا من الظالمين. فأزلهما الشيطان عنها فأخرجهما مما كانا فيه. وقلنا اهبطوا بعضكم لبعض عدو ولكم في الأرض مستقر ومتاع إلى حين. فتلقى آدم من ربه كلمات فتاب عليه إنه هو التواب الرحيم. قلنا اهبطوا منها جميعا فإما يأتينكم مني هدى فمن تبع هداي فلا خوف عليهم ولا هم يحزنون. والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأوفوا بعهدي أوف بعهدكم وإياي فارهبون. وآمنوا بما أنزلت مصدقا لما معكم ولا تكونوا أول كافر به ولا تشتروا بآياتي ثمنا قليلا وإياي فاتقون. ولا تلبسوا الحق بالباطل وتكتموا الحق وأنتم تعلمون.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين. أتأمرون الناس بالبر وتنسون أنفسكم وأنتم تتلون الكتاب أفلا تعقلون. واستعينوا بالصبر والصلاة وإنها لكبيرة إلا على الخاشعين الذين يظنون أنهم ملاقو ربهم وأنهم إليه راجعون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها شفاعة ولا يؤخذ منها عدل ولا هم ينصرون. وإذ نجيناكم من آل فرعون يسومونكم سوء العذاب يذبحون أبناءكم ويستحيون نساءكم وفي ذلكم بلاء من ربكم عظيم. وإذ فرقنا بكم البحر فأنجيناكم وأغرقنا آل فرعون وأنتم تنظرون. وإذ وعدنا موسى 40 ليلة ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. ثم عفونا عنكم من بعد ذلك لعلكم تشكرون. وإذ آتينا موسى الكتاب والفرقان لعلكم تهتدون. وإذ قال موسى لقومه يا قوم إنكم ظلمتم أنفسكم باتخاذكم العجل فتوبوا إلى بارئكم فاقتلوا أنفسكم ذلكم خير لكم عند بارئكم فتاب عليكم إنه هو التواب الرحيم. وإذ قلتم يا موسى لن نؤمن لك حتى نرى الله جهرة فأخذتكم الصاعقة وأنتم تنظرون. ثم بعثناكم من بعد موتكم لعلكم تشكرون. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إن كان رزقنا في السماء فأمدله لنا وإن كان رزقنا في الأرض فأخرجه لنا. اللهم إن كان رزقنا بعيدا فقربه لنا وإن كان رزقنا قريبا فيسره لنا. اللهم إن كان رزقنا قليلا فكسره لنا وإن كان رزقنا كثيرا فبارك لنا فيه. ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين وأشهد أن سيدنا ونبينا وعظيمنا محمدا رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحابته الغر والميامين. وارحم اللهم مشايخنا ووالدينا وأمواتنا وأموات المسلمين أجمعين. ينقوانا نوانا غيشنا إن شاء
a wannan masallaci namu na santa ina muku sallama ta musulunci wahiya assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh wannan kungiya kenan ta jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna wacce al-sheikh isma'ila idris ya assasa ta Allah ya ji kan malam Allah ya gafarta wa malam Allah ya dayyaba duriyar malam wanda take karkashin halifan malam na farko al-sheikh Muhammad Sani ya haya jinjar wanda ya tafi aikin haji da tawagarsa muna roƙon Allah ya sa su yi hajjan mabrur wa sa'yan mashkur wa dhanban maghfur wa shifa'an min kulli da wa tijaratan lan tabura to ƴan uwa wannan kasar kenan na Riyadus Salihina kasar na 29 wannan rana ce ta 6 ga watan Shawwal watan babban sallah watan layya kenan yanzu haka mutane suna ta shirye-shirye rana na 8 a fita Mina Zulhajji kai watan Zulhajji wato watan babbar sallah kenan ana ta shirye-shirye inda za a tafi filin Arfa ranan 8 ga wata wanda duk yaje ya tsaya Arfa Allah zai ce duk wanda yake tsaye ana ku shaida ya mala'iku na gafarta masa Iblis zai ce ya waili ya waili ya waili adulluhum tulal am wa yaghfir lahum hadha al-yawm shekara guda ina batar da su ya ubangiji a gafarta musu a wannan rana Allah ya ce anni kad ghafartu lahum hakika ni na gafarta musu to mu kuma da muke gida ana bukata in muna da dama mu yi azumin ranan asabar wato zai kama kenan ranan arfa azumin ranan arfa akwai lada na kankara zunubin mutum na shekara biyu shekaran da ya wuce da kuma da shekaran da za ta zo sai yan uwa 6 ga watan Zulhajj shekara 1424 shekarar hijiriya wanda ta yi daidai da 28 ga watan 1 shekara 2004 muna muku wato sanarwa cewa wannan kasat kenan na 29 kitabul jihad za mu tashi akan babin da yake magana akan jihadi a kasar na ba mun yi magana akan layya da kuma hajji sai kuma kitabul jihad jihadi wato annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man mata duna dinihi fa huwa shahidu man mata duna malihi fa huwa shahidu man mata duna irdihi fa huwa shahidu man mata duna ahlihi fa huwa shahidu wanda ya mutu yana tsare addinin sa yayi shahada wanda ya mutu yana tsare iyalansa sune ahl man mata duna ahlihi wanda ya mutu yana tsare iyalansa mata shahida ya mutu wa shahada man mata duna malihi wanda ya mutu yana tsare dukiyansa fa huwa shahidu man mata duna nafsihi fa huwa shahidu wanda ya mutu yana tsare kansa yayi shahada to menene jihadi jihadi kaman yadda zamu gani lalle ya kaso kashi uku akwai jihadin nafs ka yaki ranka ta bar abin da take so ka bi abin da Allah yake so akwai kuma jihadul munafikin su kuma ba dama a cire takobi a ce za a yake su domin wanda zai ce ya ce la ilaha illallah ne yana tare da kai da yi sallah tare da yi azumi tare kila ma ku haji ku tafi hajji tare amma munafiki ne to zaka cire masa takobi a za a yake shi ne da bayani da sharhi da kawo masa ayoyin Qur'ani da hadisai wanda suke nuna munafiki yana kasan kasa a cikin wuta akwai kuma jihadin kafirai shi kuma ya kasu kashi uku kaman yadda zamu gani farko dai Allah mai girma da daukaka mai Riyadus Salihina Imam An-Nawawi ya kawo ayoyi da yawa waɗanda suke magana akan jihadi kuma zamu karanta su kaman yadda ya kawo su a cikin wannan littafi na farko yana cewa qaulullahi ta'ala waqatilul mushrikina kaffa waqatilul mushrikina kaffatan kama yuqatilunakum kaffa wa'lamu an
الله مع المتقين. وقاتل المشركين الله يجيكو ياكي مشركي كافة باكيدا كما يقاتلونكم كافة كما يدسك ياكمكو باكيدا. وعلموا كسني أن الله حقيقة الله مع المتقين هنا ترد ما سطورا الله wannan kenan ya nuna mana cewa lallai jihadin kafirai kenan waɗanda ba su yarda da Allah ba, waɗanda ba su yarda da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Sai kuma jihadin munafikai Allah mai girma daukaka yana cewa a wata aya humul aduu ko fahdaruhum humul aduu fahdaruhum qatalahumullahu anna yufaku humul aduu kunji su munafukai makiya ne kuma suna cikin kufadaruhum dan haka ku yi taka tsantsan da su. Qatalahumullahu Allah ya ce ya dine musu anna yufakun ya ake karkatar da su. Wannan kenan ya nuna mana akwai munafukai. Ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghluz alayhim wa ma'wahum jahannam wa bi'sal masir. Allah yana cewa ya ayyuhan nabiyyu ko jahidil kuffara, jahidil kuffar ya kai wannan manzo ka yaki kafirai ka yaki munafikai. Kafirai a yake su da takobi idan sun ki koko su ba da jizya, munafukai kuma a yake su da wa'azi da gargadi da nasiha. Don haka Allah ya ce mene kuma a tsananta musu wa ma'awahum jahannam makomansu wuta ne. Allah ka tsare wa bisal masir makoma tayi muni. Wata rana za a tafi yakin Tabuka, wani daga ciki sai yana cewa ai shi bai ga masu yawan magana, masu yawan cin abinci, masu yawan tsoro idan aka haɗu da abokanan gaba kamar sahabbai ba. Sai Auf ibn Malik ya ce ashe kai kana cikin mu munafiki ne, wallahi la ahbaranna ar-rasul sallallahu alaihi wasallam, sai na ba da labarin ka wajen annabi. Wannan Auf ibn Malik ya tafi wajen annabi sallallahu alaihi wasallama kafin ya je sai ga aya ta ainihin sauko. ولئن سألتهم ليقولن إنما كنا نخوض ونلعب قل أبالله وآياته ورسوله كنتم تستهزئون لا تعتبروا قد كفرتم بعد إيمانكم إن نعفو عن طائفة منكم نعذب طائفة بأنهم كانوا مجرمين. وكنجي لوكتين دونام يتهو وجه النبي صلى الله عليه وسلم يتردى النبي حريا أو راف مسا شوكا منافكي كينام يومين يكارا كنسا يازو ياسامو النبي حريا أو راف مسا راف مسا فارة فيها sai kama linzamin raƙuma yana ya rasulullah innama kunna nahudu wa nal'ab, tafiya muke muna kutsawa muna wasa ba wai da gaske nake ba, faɗa kawai nake yi hadisin rakf wato hira na matafa. In kana so ka tafi Kano daga nan kuna hira da abokanan tafiya, za ka ga tafiyar ta yi sauri fiye da kowa ya zauna kawai shiru. Koko kana tafiya zuwa Kaduna kana hira, tafiyar sai ka ga ta yi sauri. Ko daga nan zuwa Bauchi kana hira da abokanan tafiya sai ka ga tafiya ta yi sauri. Ko zuwa Gombe ko zuwa Maiduguri ko zuwa daidai inda za ka je, sai ce ai innama kunna nahudu wa nal'ab, ai muna kutsawa ne wasa ne kawai muke ya rasulullah, ba wai gaskiya nake faɗa kamar yadda ya zo ya ce ba. Sai aya ta ce qul abillahi, ka gaya musu shin Allah kuke wa izgili, wa ayatihi koko da ayoyin Ubangiji kuke izgili, wa rasulihi koko da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuke izgili. Kuntum tastahzi'un, kuka kasance kuna izgili, la ta'taziru, kada ku ba da hanzari ko ku ba da hujja ko ku ba da dalili. Kada kafartu, kun kafarta ba da imaniku, da kuna da imani amma yanzu imanin ku ya sakarkwace ya kunce ba ku shi.
إن نؤذب عن طائفة إن أفو عن طائفة منكم إن مكي ورنغمي كينا نانونا تيوازا أياك منافكي دواء زيد غرغدي إن يتوبا الله ينا يغفر تامسا danga shi nan Allah ya ce idan muka yi wa rangwame wa wadansu wadansu kan nu'adhibu Allah ya ce zamu yi wa da'ifatun bi annahum kanu mujrimin zamu yi wa wadansu daga cikin su azaba saboda masu laifi ne wannan kenan ya nuna lalle ne me munafurci tun lokacin annabi ana samu har yanzu kuma ana samu shine mutun ya nuna maka asarari musulmi ne ayi sallah tare da shi a shiga masallaci da shi a je wajen dauren aure tare da shi a je wajen wa'azi da shi ayi tafiye tafiye tare da shi amma a rinka zagin masu addini to nan munafikai ne ko rinka munafiki ne ko ya zagi neman taimako da dai sauran alkhairi da ake yi dan taimakawa addini Allah ka tsare mu wannan akan munafikai kenan kafirai kuma Allah yana cewa qatilul ladina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir qatilul ladina la yu'minuna billahi wal yawmil akhir wa la yuharrimuna ma harrama Allahu wa rasuluhu wa la yadinuna dinal haqq حتى يعطوا الجزية يد وهم صاغرون قاتل الذين لا يؤمنون كنجي كياكي وأن دبس يدد الله با واليوم الآخر كياكي وأن دبس يدد رانا كرشيبا ولا باليوم الآخر ولا باليوم الآخر بس يأي إيماني درانا تاشم الكيامة با ولا يحرمون ما حرم الله باسا حرمتا أبند الله حرمتا ورسوله ده منزنسا ولا يدينون دين الحق كو با اديني نغس كياسي كيبا من الذين اوتوا الكتاب الله يتي اكوي ما ودان ده اكا باس للتابي توراة انجيلا اما كافريني مشركي سبودا سنبال للتابي انباسا ايكي دسي ابن ده للتابي انكي كرنتر وادا بان ابن ده سكي دبان حتى يؤتوا الجزية حتى سنبادا واتو حراج ان يجب hannu da hannu wajen sagirun suna kaskantattu wannan kenan ya nuna mana lallai jihadi ya zo a cikin alkur'ani kuma ma'anan jihadi lugatan wa shar'an badlu wal istifrag ma fil wasi wattaqa min qawlin aw fi'lin shine badlu wato baza ko bada gurgurdan daman da kake da shi cikin wato rayuwarka koko cikin ainihin daman da ka samu wadaka wato ta magana ne zaka faɗi abin a gyara koko aiki ne zaka aikata dan a gyara koko kin abin zaka yi domin abin annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man ra'a minkum munkara falyughayyirhu biyadihi wannan ana magana mai iko mai karfi wanda zai iya canja abin da ikonsa fa in lam yastati fa bi lisanihi in ba zai iya canja shi da hannunsa da mulkinsa ba domin shi ba mai mulki bane to ya fada da bakinsa in ko ba zai iya fada ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fa in lam yastati fa bi qalbihi in ko ba zai iya ba to sai ya ki abin a zuciyarsa annabi ya ce fa zalika adhaful iman wannan shine mafi raunin imani shi kuma jihadi hukuncinsa fardul kifaya wato falli ne na kifaya fallul kifaya shine idan waɗansu suka yi to ya faɗi akan wasu kaman a ce an yi rasuwa wani dan uwanmu ya rasu a wannan anguwa to duk ba sai mun taru mun tafi rufe shi ba a idan muka zo aka yi sallah waɗansu suka ɗauke shi suka kai shi makabarta to ya faɗi akan saura wannan shine yake kira fadlul kifaya wato shi fardul kifaya ne idan qama bihi man yakfihi min almuslimin saqata al-ismi an al-baqi idan musulmai sun tashi sun tsare musulunci da musulmai qala ta'ala ma kana limu'minin yanfiru kaffa wa ma kana almu'minuna liyanfiru kaffa ولولا نفر من كل فرقة منهم طائفة يتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون كن جنة آية ما كان لمؤمنكم وما كان لمؤمنون لينفروا وما كان
لمؤمنون ما كان المؤمنون وما كان المؤمنون ينفروا كافة لينفروا كافة بكمات مسلمي مؤمنين سفتياكي باكي ديبا ما كان الله يتي بيكسن تي واجبي با كنانا نونا كنان بعد ما أبتغى بعد يا كافة دي إن كجي كل كو كجي جميع كو كجي طرر كو كجي لا ديا تو أنا نفهم كلني ايه daga cikin kullul kulli sai Allah ya ce kaffa ايه Allah ya ce laula nafara laula nafara falaula nafaru nafara min kulli nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatan ta'ifatan liyatafaqahu fi ddin yace me yasa ba za a samu wadansu jama'a ba kaga kenan ana nufin idan wadansu jama'a wani abu ya taso sai suka tsare wannan abun to sun isar wa sauran kenan Allah mai girma daukaka ce wasu su fita domin tsare kasa sune yan sanda wasu su fita domin tsare kasa sune sojoji wadansu su fita domin tsare kasa kaman a ce SS ko kuwa dauki immigration da sauran ma'aikata wasu kuma su zama yan kasuwa ne wadansu kuma su zama malamai wadanda za su je su karanta li yatafaqahu fiddin su je su fahimci addini wal yundiru qaumahum ko su gargadar da jama'an su idan raja'u ilayhim idan suka dawo zuwa gare su la'allahum yahdharun ko sa tsorata su gyara laifuffukan da suke aikatawa su bi ubangiji to wannan aya tana nunawa laula nafu kunji wadansu jama'a kenan ba duka ba dan haka kenan yana nuna mana farul kifaya ne amma kuma yakunu aljihad fardu ayn yana zama dole akan kowa kaman yaya fi salasati halat ahali uku na farko idza hadara almuslimuna alqital waltaqa dhahab shine kawai sai aka fita ga kuga abokanan gaba abokanan gaba sun zo kuma kun zo to lokacin yaki ya zama wajibi akan duk wanda yake wannan gari wanda ya gudu ko ya buya to hakika yayi laifi ya ayyuhallazina amanu idza laqitum alladhina kafaru dhafan ya ayyuhallazina amanu idza laqitum alladhina kafaru dhafan fala tuwallihim al-adbar ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير وأن ينامون ملك ينام جهادي ولوكتي ينام يزم فضل الكفاية shine ayan take nuna mana yayi wallazina amanu ya ku wadanda kuka yi imani me yace idza lazina kafaru dhahaba idan kuka hadu da wadanda suka kafota kuka yi cincirin da ga su anan ga ku a can wala tuwallihum wala tuwallihum al-adba Allah yace kar da ku yadda ku juya da baya wato ku gudu kenan Allah mai girma daukaka yake idan an hadu ga musulmai anan tsallaken ga kafirai a can duk wanda ya gudu a wannan rana Allah mai girma daukaka yake sai dai dayan biyu sai dai idan wani dabaran yaki ne mutum sai ya dan ja baya ya juya domin ya juya ya ainihin yi wani plan shi biyo shi domin yayi nasara akan su to wannan ba shi da laifi aw mutahayyizan ila fi'atin ko koko yana tsaye shi kadai sai hango ga waɗansu can shi kaɗai ɗin nan za a fi ƙarfinsa ya yi ƙoƙari ya tafi wajen ‘yan uwansa domin ya haɗu da su ba yana nufin gudu ba to ba shi da laifi amma in ba ɗaya wannan in ba wannan abubuwa guda biyu ba ko ni dabaran yaƙi ne za ka koma da baya bayan sun zo kuma ka fito to wannan babu laifi ba wai gudu kai ba ko ku kana tare da waɗansu ‘yan uwanka sai kai kaɗai ne nan kada a zo a ta ƙarfinka a nan a tsare ka sai ka lallaɓa ka gudu ka tafi wajen ‘yan uwanka domin ku ta haɗu waje guda to Allah ya ce in dai ba wannan guda biyu ba fa kada ba a da gazabin min Allah idan mutum ya gudu to ya dawo da fushin Ubangiji wa ma'awahu idan mutum ya mutu bai tuba ba dan wuta ne kun ga yin abu ya tashi ga musulmai ga Allah aka ce ka gudu to mutum fa ya zama dan wuta Allah ya tsare mu na ɗaya kenan yadda
yaki yake zama wajibi idan ga ku ga abokanan gaba kowanne yana shirin ya yake ku to ba gudu ba ja da baya nabi kuma idza hadara al adul balad kuna gari kawai ba ku san da komai ba kawai sai kuka ji an afko muku to wannan kuma ya zama jihadi wajibi akan kowa ba wai farolul kifaya farolul kifaya ne idan waɗansu ne za a je a kira su zuwa ga addini ko a je a yi musu bayani to idan waɗansu sun tafi sun isar wasu amma idan aka fi ga ku sun tsaya ga ku kun tsaya to wannan babu ja da baya wannan farolu ainin ne idan kuma suka jiro muku cikin dare ko da rana ko da la'asar ko da magriba ko yaushe dai aka ce ga makiya sun zo to nan ma jihadi ya zama mene farolul kifaya يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين تكنجي wannan aya ya ayyuhal ladina amanu ya ku wadanda kuka yi imani qatilul ladina yalunakum kuka ku yaki wadanda ke kewaye da ku wadanda ke kusa da ku wato wadanda ke kusa da ku sai suka afko muku musulunci zaman lafiya ne amma idan mutun ya dauko wani abun ka wato kisa ko wani makami zai fada maka to sai Allah ya ce qatilul ladina yalunakum ko yaki wadanda ke tare da ku ko ke biye da ku ko ke kusa da ku minal kufar da kafirai wal yajidu fikum gilza kuma ku tsananta ya kansu wa alamu ku sani annallaha ma'al muttaqin haqiqa Allah yana tare da masu tsoron Allah mataki na biyu kenan yadda yake zama fardu aini idan aka ce sun duro muku to dole ne ku tsaya ku tsara kanku mataki na uku idan shugabanku yace a fita domin daga addini kaman fita da ake domin wa'azi a je wannan gari a je na state a je na kasa shi ma jihadi ne domin jihadi kaman yadda muka faɗa akwai jihadun nafs an hawaha akwai kuma jihad ash-shaifa kaman yadda duk zamu gani Allah mai girma da daukaka yana cewa idan shugaba yayi kira a fita dan daga addini to a fita manya da yara Allah mai girma daukaka yana cewa ya ayyuhal ladina amanu malakum idza qila lakum infiru fi sabilillah ya ayyuhal ladina amanu malakum idza qila lakum infiru fi sabilillah faqaltum ila al-ard araditum bil hayati ad-dunya min al-akhirah وما الحياة الدنيا في الآخرة إلا قليل كنجي يا أيها الذين آمنوا كنجي ده عنوان الإيمان ما لكم ميساني إذا قيل لكم إن أكتموك إنفروا كفت في سبيل الله وجل أقع الدين وأذن أن دعكي فتا قصا قصا أقع الدين ساقلتم إلى الأرض كي نوي أبن قصا كي فتا araditun ko bil hayatu dunya shin kun yadda ne da rayuwa ta duniya mai karewa akan lahira madawwamiya matabbaciya wannan kenan yana nuna in shugaba yayi kira to dole ne a fita ana ji ko wannan sune maratibu al-jihad as-salasa ala fardu ayni wato ukun nan wajibi ne kaman yadda muka ce ga musulmai ga kafirai na ɗaya kenan ko ko afko muku ba ku shirya ba nabi kenan koko shugaba ya ce a fita dan daga addini to lokacin baka da zabi sai dai ka fita kawai amma kuma su jihadi kaman yadda aka sani ana yin sa da baki shi ma abin da zaka faɗa ka ja aya ka da hadisi jihadi ne hakan nan ana yin jihadi bil mal ka bada dukiya a gina makaranta ka bada dukiya a gina masallaci ka bada dukiya a tafi wa'azi ka bada dukiya a taimaka marayu ka bada dukiya a taimaka miskinai ka bada dukiya a taimaka fakirai wannan shi ma jihadi ne ashe kaga jihadi ba wai sai ka dauki takobi ba ba sai ka yi buga an buga ba duk lokacin da ka wahalar da kanka ka yi jihadi ka tashi ka yi sallah kaga me kai ka yi jihadin nafs ka hana ita ranka ba ta so ta yi sallah wata innan nafsa dan Allah ya ce innan nafsa la'ammaratin bisu'a innan nafsa la'ammaratin bisu'a illa ma rahim
رحم ربي إن ربي غفور رحيم. Wanji ko da mutun yana da wato zuciya koko yana da tunani guda biyu. Ɗaya tunanin mai kyau shine ke umurtan ka yi sallah, yi azumi, yi sadaka. Ɗayan kuma ammalatun bisu ita ce mai umurtan ka yi kayya, yi zambayi dabara. To kowace tana kokari kullum jayayya suke. Idan kai alkhairi to ita ta alkhairin ta kada na sharrin. Idan kuma kai sharri to ita ta sharrin kenan ta kada ta alkhairin. Da haka ne Allah mai girma daukaka yana gaya mana jihadi kaman yadda ayoyi za ta zo, zaka yi da bakinka kaman wa'azi, zaka yi da dukiyanka ka taimaka, zaka yi da hannunka da ikonka, zaka yi da zuciya. Kowanne yana jihadi, baki yana jihadi, dukiya yana jihadi, hannu yana jihadi, zuciya tana jihadi. Wannan su ne ake kira maratibul jihad, wato mataki mataki na jihadi. To maratibul jihad fi sabilillah arba, kaman yadda muka faɗa. Dan haka ne menene dalilin da yasa ake wannan jihadi da dukiya? Me yasa ake jihadi da baki? Me yasa ake jihadi da hannu? Me yasa ake jihadi da dukiya? Dan daga addinin Allah, domin neman yardan Allah. Bayan haka fa domin taimaka wanda ya shiga cikin tsanani ko shiga cikin talauci. Allah mai girma ɗaukaka yana bayyanawa qatiluhum hatta la takuna fitna, wa qatiluhum hatta la takuna fitnatu wa yakuna ad-dinu kulluhu lillah fa in intahu fala udwana illa 'alal zalimin. Qatiluhum, Allah ce ku yake su, hatta la takuna fitna, har zai zama ba wata fitina a ban kasa. Ashe kenan za a yi ta kokarin kawar da fitina. Fitina ba ta da daɗi, in ta taso tana iya ta ummu saliha wa talih. Shi yasa ba a so ku tada faɗa, ko da tsakaninka da abokinka ne, kai ko da kai da matanka ne kuka yi faɗa, ranan gidan a birkice zai wuni, ko a birkice kai ma za ka kwana wujiga wujiga. To ya kuma idan aka yi da wani a gidanka ma kuka yi ba zaman lafiya da iyalinka? To ya kuma idan ka jawo anguwa? Akwai zaman lafiya? Babu. Ya kuma idan ka jawo a local government ɗinku? Akwai zaman lafiya? Babu. Ya kuma idan ka jawo a state ɗinku? Akwai zaman lafiya? Ko kasuwa za ka iya zuwa? Ba za ka iya zuwa ba. Masallaci za ka iya zuwa? Ba za ka iya zuwa ba. To abin da yasa kenan ake kokarin a fita domin a tsare fitina. Ashe jihadi ba wai ka fitina bane, a jihadi shine a fita a faɗa, kar a yi faɗa, kar a yi rigima. Dan gashi Allah mai girma ɗaukaka yana cewa ku yaƙe su. Wannan kenan wanda suke ganin yaƙi shine sai an ɗauki takobi, an ɗauki bindiga, buga an buga, ba wai haka bane. A'a, kokarin da za a yi shine a yi kokari, ko a yi da baki yadda za a yi a zauna lafiya, ko a ciyar da dukiya yadda za a samu nutsuwa, ko a yi da amfani da karfin mulki, ko in abin duk ya gagara ma a ki abin a zuciya, in fitinan za ta zama wato abu ne ake neman alkhairi, sai zama idan ka yi abin zai ja fitina, to barin abin ya fi. Saboda haka ne lallai ne ana yi ne don taimakawa ƙasa, ana yi ne don taimaka addini, ana yi ne don taimaka wanda aka zalunta. Idan za a yi abun ya zama babu amfani a ciki, to babu wani fa'ida kenan da za a yi abun. Don Allah mai girma ɗaukaka ce hatta la takuna fitina, har kar ya zama akwai fitina a ban kasa. Fitina ba ta da kyau, ko fattaku fitnatan la tusibanna, wattaku fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Allah mai girma da ɗaukaka cewa yake yi fattaku fitnatan, wattaku fitnatan, wattaku kunji, ku ji tsoron fitina, la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Idan ka taɓo fitina to ba kai da ka taɓo ta kawai take tsayawa ba, wani lokaci har danginka sai ya shafa. Kaga ka taɓo fitina aka kulle ka, danginka za su zauna? Kaga ba za su zauna ba, za su yi ta ɗawainiya. Wa'lamu anna Allaha shadidul iqab, ku sani Allah mai tsananin iqabi ne. Da haka kenan ashe wanda ya ja fitina Allah ma baya murna da shi. Allah ka tsare mu da fitina. Ka je ka zazzago gidan rina,
koko ka zazzago gidan zuma yaya kai kadai za ta harba kaga dan haka za ta game kowa dan haka fitina ba ta da kyau Allah ka tsare mu da fitina wa yakun ad-din kullu lillah ya zama amma ba yadda za a yi a ce koda za a gama wato duk abin da zai faru ba zaman lafiya ba idan ba a bin Allah duk yadda za a yi dole ne a yi kokari a mayar da mutane bisa bin dokokin Allah shi ne fa zaman lafiya bin Allah ko fa inin ta'u idan suka hannu suka bari a yi addini suka bari a zauna lafiya to ko Allah mai girma ɗaukaka yana cewa fa inin ta'u fala udwanan illa ala zalim babu wuce iyaka sai dai ga azzalimai wannan mataki na ɗaya kenan domin taimaka wanda aka zalunce shi dan haka ne hakan nan yana daga cikin manufan jihadi daga kalman ubangiji da kuma taimaka wanda Allah mai girma da ɗaukaka ya jarrabe shi da wata fitina ko waɗansu musiba malakum la tuqatilu fi sabilillahi wal mustada'afina min wa malakum la tuqatiluna fi sabilillahi wal mustada'afina min ar-rijali wan nisa'i wal wildani alladhina yaquluna rabbana الذين يقولون ربنا أخرجنا من هذه القرية الظالم أهلها واجعل لنا من لدنك وليا واجعل لنا من لدنك نصيرا كنجي وأنكم تناكا من تيوا خودما إيالان دكا كيدسو كفتفا كنيمي أبن ذاك تكي كنكا كنا فدلادا ka fita ne fa neman abin da zaka ci neman halaliyanka kayi gumi ƙura ta mamaye ka ka shiga ruwa ka shiga laka kayi busu-busu duk ka gaci da ƙyar kake tashi da ƙyar kake zama amma kana da lada saboda ka fita ne domin jihadin nafs kada ka je ka ɗauki na wani hakan nan kuma ka fita domin tsare matanka a gida ka ciyar da su ka tufatar da su ka biya musu bukatu lalle kodan su ma zaka yi zaka fita domin nema kuma ga kananan yara waɗanda ba ni babu kaga su kansu kodan su ma zaka fita don nema saboda ka ciyar da su ciyar da kanka jihadi ne ciyar da matanka jihadi ne ciyar da ƴaƴanka jihadi ne hakan nan taimakawa miskini akwai miskini zaka ga wani ba shi da hannu shi ba zai iya kira ba shi ba zai iya noma ba shi ba zai iya saƙa ba shi ba zai iya sassaƙa ba shi ba zai iya sarrafa komi ba Allah ya jarrabe shi to yana da kyau kai ka yi ƙoƙari abinda ka samu da hannunka da ƙarfinka ka bashi domin ya ci abinci za ka ga wani bashi da ido balle ya bubbuga ya tafi wajen yadda kai mai ido za ka kurɗa nan ka kurɗa can ka je ka samu to ko dan wannan ma za ka fita domin jihadi domin abin da ka ci ka ciyar da iyalanka ka ciyar da shi akwai wanda ba shi da yatsu akwai wanda ba shi da hannu to shine Allah mai girma da ɗaukaka yake tambaya me yasa ne Allah mai girma da ɗaukaka malakum me yasa la tuqatiluna ba za ku fusa domin daga addini ba fi sabilillah dan daga addinin Allah ba za ku yi yaki ba alhalin kuma wal mustada'afin akwai masu rauni a cikin ku minar rijal wato mazaje ne amma wani gashi nan makaho ne mazaje ne amma ni kuma gashi Allah ya jarrabe shi da ciwo irin na kututa ko ya tsuba shi da shi yana da bukatan taimako wani kuma Allah ya jarrabe shi da guntulewan hannu ko guntulewan kafa ko ko a'a Allah ya jarrabe shi da rashin lafiya wanda yana cikin mazaje wanne sa ga matanku a gida wal walda ga ƴaƴanku allazina yaqulun wa'anda suke ta rabbana ya ubangiji akhrijna min hadhal qaryati ko hadhihi alqaryati zalimi aliya ya ubangiji ahluha ka fitar da abutum fahabibu bimithli ma ukibtum bi wa la in sabartum lahuwa khairul lisabirin idza uqibtu wa in aqabtu wa in aqabtu idan aka tutar da ku aka haince ku aka zalunce ku fa aqibu bi misli ma uqibtu kuma kurama da gurgudan abinda aka yi ma yi maka yace tas kace kullu
yace tas to ka kara ma kenan ko kaga zai ji tsoro ai ba zai huka ba to dan haka kara ma kenan amma kar ka kai duka bai doke ka ba in ya dake ka da kar eh ya ji ma ciwo ji masa ciwo ya cire ma ido cire masa ido zaka yi haka a me kamata kai haka ba Allah ya ce wala in sabartum kunji wala in sabartum amma da zaka yi hakuri Allah mai girma daukaka yafi so ayi maka kai kai hakuri huwa khairul lisabiri Allah ya ce yafi ga mai hakuri in aka yi maka kai kai alkhairi aka yi maka sharri kai alkhairi ayi sharri kai alkhairi to kai ne fiyayye kai ne mai da'ira daraja kai ne madaukaki Allah mai girma daukaka yafi son irin wannan la tastawi alhasana wala sayyi'a wala tastawi alhasanatu wala sayyi'a ادفع بالتي هي احسن فاذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها الا الذين صبروا وما يلقاها الا ذو حظ عظيم يناتي وكرر الآية تتي مني آية تكي لا تستوي الحسنة ولا السيئة ادفع بالتي هي أحسن فإذا الذي بينك وبينه عداوة كأنه ولي حميم وما يلقاها إلا الذين صبروا وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم kunji idan aka yi maka kai kai daidai idan kai hakuri yafi shine wata aya tana cewa wala tastawil hasana wala sayyi'a aiki nagari da mummuna ba zai yi daidai ba sai Allah ya ce idba billati hi ahsan ka tunkuda mummuna da mai kyau fa idan ladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim sai a waye gari wanda tsakaninka da shi gaba ne kaman masoyinka ne na kud da kud amma wa ma yulaqaha ba mai samun irin wannan illa alladhina sabaru sai masu hakuri wa ma yulaqaha illa dhu hazzin azim ba masu samun surama mummuna da mai kyau sai masu babban rabo wasbir wa ma sabruka illa billah ولا تحزن عليهم ولا تك في ضيق مما يمكرون إن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون كن جفركم آيان تناسي واصبر واتوكي حقوري حقوريمك باقوة بباكا لا دنبا لا دنناكا وجم الله إلا بالله لا تحزن عليهم kada ka yi bakin ciki an cuce ka ne ka yi haƙuri an ha'ince ka ne ka yi haƙuri an ɓata maka rai ne ka yi haƙuri wa ma saburuka illa billah ba wanda zai saka maka da haƙurin da ka yi sai Allah kada ka yi bakin ciki ka damu akan haƙuri kuma kada ka zama cikin ƙunci cikin makircin da ake ta shirya ma wani a kasuwancinsa sai zai ci riba sai wani ya biya lalube ya leƙe to karka damu Allah zai bude maka wata hanya wani kuma a harkan da yake wani kai ba ka bashi baka damu da shi ba amma yana nan yana ta kokarin shirya maka gadan zare Allah ce kar wannan ya dame ka inna Allaha ma'al ladina taqaw wa hum wal ladina hum muhsinun Allah yana tare da masu tsoron Allah wadanda ke kyautata aiki kai dai duk inda kake kai dan Allah Allah yana ganin ka in kai haka to Allah zai tsare ka ya ku ƴan uwa kunji to menene darajar mujahidi wanda ya dauki bakinsa yayi jihadi da shi wajen daga addini me zai samu wanda ya dauki dukiyarsa ya ciyar me zai samu a wajen ubangiji wanda kuma ya dauki mulkin da yake da shi na ikon da yake da shi yayi amfani domin daga addini me yake da shi wanda kuma yake abin da ake na laifi a zuciyarsa me yake da shi to babu shakka darajatun almujahid fi sabilillah farko dai za a bashi inna fil jannati 100 daraja
a'addaha Allahu lil mujahidin, akwai daraja 100 a gidan aljanna, ta daya, ta biyu, ta uku, ta hudu. Ga duk wanda ya jihadin nan fa, kar a ce sai da takobi kawai, a'a ka jihadi da bakinka ne, ka faɗi gaskiya ba, ka jihadi ne. A'a ka jihadi ne ka ciyar da dukiyanka, ka fa yi jihadi ne. A'a ka jihadi ne da ikon da Allah ya baka, ka fa yi jihadi ne. A'a ka jihadi ne da motarka, ka yi fa jihadi ne. Ka jihadi ne da rediyonka, ka fa yi jihadi ne. Kaman wa, kaman masu ɗaukan kaset su sayar, su isar da shi domin isar da sako ne. Wani bai ji wajen karatun ba, za ka ga an ɗauko an kawo masa har gida, kana kwance cikin iyalanka, cikin matanka, ka ji abu. Kaga kaman wannan kamfani na Latagadab, ko ka kaman Alhaji Ɗanladi, kaga ko kaman Alhaji Ma'azu, da dai sauran masu kaset ɗinmu waɗanda ke ɗaukan kaset su kai lungu-lungu ƙasa-ƙasa, don haka su ma fa jihadi ne. Ba wai kuɗin ne kawai ake nema ba, a'a jihadi ne kuma suna da lada. Dan Allah halallahu al-bai'a wa harrama al-riba. Allah halatta kasuwanci, kai kasuwancin ka samu riba, ka samu abin da zaka ci, ka sa sutura, ka ciyar da iyalanka, ka ciyar da matanka, ka ciyar da yayanka, ka taimaka wa fakirai miskinai, kuma kana da lada. Kun ji? Dan haka mujahidi yana da daraja 100 a gidan aljanna. Fi sabilillah ma baina darajatai kama baina as-sama'i wal-ard. Darajan kowane ɗaya daga cikin darajoji 100 ɗin nan kaman tsakanin sama zuwa ƙasa ne, daga ƙasa zuwa sama tafiyan shekara 500 nisansa. To haka daraja ɗaya yake na mai jihadi aljanna, daraja biyu na mai jihadi aljanna, daraja uku na mai jihadi a aljanna. Ku ji wannan irin darajoji. Shi yasa da mutum zai tafi wajen Ubangiji, ma'ana ya mutu ya ga ladan jihadi, da sai ce ya Ubangiji ina ma a dawo da ni duniya na ƙara jihadi akan wanda na yi. Haka nan kuma da za a ɗauki ransa na biyu ya koma ya daɗa ganin darajan da ya samu aljanna, sai ce ya Ubangiji a daɗa dawo da ni duniya na daɗa wahala wajen ɗaga addini, ma'anan jihadi at-ta'abu fi sabilillah, ka wahala don Allah. Ko ka wahala ne karantar da bayin Allah maza ne, ka yi jihadi. Ka wahala ne wajen karantar da mata, ka yi jihadi. Ka wahala ne wajen karantar da yara, ka yi jihadi. Ma ma'anar jihad at-ta'abu fi sabilillah shi ne ka wahala wajen ɗaga addini. Shi ne ake gaya mana lallai masu jihadi, masu yi don Allah suna da darajoji. Ɗaya daga cikin darajojin ma baina darajatain kama baina as-sama'i wal-ard, tsakanin daraja ɗaya zuwa daraja biyu kaman tsakanin sama da ƙasa, tsakanin daraja ta biyu zuwa daraja ta uku kaman tsakanin sama da ƙasa, tsakanin daraja ta uku zuwa daraja ta hudu kaman tsakanin sama da ƙasa, tsakanin daraja ta hudu zuwa daraja ta biyar kamar tsakanin sama da ƙasa, har zuwa darajoji 100. Kun ji? Na biyu kuma ga mai shahada, lil shahid inda Allah sita khisal, wanda ya mutu yana daga addini, to akwai waɗansu sifofi guda 6 waɗanda zai auku da su. Yaghfiru lahu fi awwali daf'atin min damihi, farko in ta hanyar hadari ya samu rasuwa, to farkon jinin da zai diga yana diga, ana gafarta masa laifinsa baki ɗaya. Kun ji wani matsayi, kun ji wani daraja wajen mujahidi. Shin ka tafi ne sai wani abu ya same ka, a ruwa ne ka mutu, a gobara ne ya taso, a mota ne ta yi kuli-kuli da kai ka rasu, to jinin da ya fita farkon wanda zai diga me zai faru? Allah zai gafarta maka. Yura maqadahu min aljanna, kuma zaka ga wajen zaman ka aljanna. Kafin ranka ya fita za a nuna ma ai ga wajen zaman ka. Allah yana cewa allazina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, innal ladzina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu tatanazzalu alaihimul malaika alla takhafu wa la tahzanu wa bashiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Kunji innal ladzina qalu rabbuna Allah, wanda suka ce mu ubangijinmu Allah sun mustaqamu, suka tsaya domin daga addini, tatanazzalu
kun ji mala'ikuna sauka lokacin mutuwa. Allah ta kafu wala tahzanu, don haka kada ku ji tsoro, kada ku damu. Menene abishu shi yasa idan mutum ya mutu wajen daga addini yara maqaduhu min aljanna, za a nuna masa ce ga mazaunin ka aljanna kunci. Allah ya mai girma daukaka yana cewa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun, yana ana maka bushara kalle ta wanda aka yi maka alƙawari a duniya. Kun ji daraja ta biyu, daraja ta uku kuma yujaz min azabul qabri, yani yujaz bimana yujaz za a fukutar da shi, yujar min azabul qabri. Mutum Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kabari raudun min riyadul janna aw hufratun min hufarin nar, kabari dausayi ne daga dausayin aljanna, ana yalwata shi, ana buɗa shi, ana shimfiɗa masa alhariri, a nuna maka mazoninka da safe, a nuna maka mazoninka da yamma. To haka ake wa mai jihadi, za a kubutar da shi daga azaban kabari. Na nawa kenan? Na uku. Na hudu kuma ya amanu min fadl akbar, za a amintar da shi daga tsoron wannan rana ta tashin alkiyama. Wa hum min fadl yawma idhin, Allah yana cewa man jaa bil hasanati falahu khairun minha wa hum min fadl yawma idhin aminu. Allah ya ce meye farkon aya? Man jaa bil hasanati falahu khairun minha. Man jaa bil hasanati, man jaa bil hasanati, wanda yazo da aiki nagari, kai sadaka za a baka ninkin abin da kai sadaka, ka sadar da zumunci za a baka ninkin abin da ka sadar da zumunci, ka gina masallaci za a baka ninkin abin da ka gina na masallaci, ka gina makaranta za a baka ninkin abin da ka gina na makaranta, duk abin da kai za a ninka maka fiye da abin da kai. Wa hum min fadhi yawma idhin khairu minha wa min fadlin yawmin aminu, tsoron wannan rana na ranan tashin alkiyama su amintattu ne. To mujahidi daraja ta biyar da zai fuskanta ranan tashin kiyama, daraja ta hudu tsoron wannan rana babu shi. Allah ka amintar da mu, domin rana ne mai wahala, rana ne na tsayuwa na shekara 50,000 da aya ta alqur'ani. Allah yana cewa wayan suka ce zai dan muka mutu muka rididdige muka zama kasusuwa, za a tada mu har da iyayen mu da kakannin kakannin mu. Allah ya ce tabbas na farko da na karshe za a tada su tsayuwa sananniya. Yaya ranan take? Sai ce mai kadaruhu 50,000 sana, gurgudanta shekara 50,000. To su wannan rana za a kawar musu da wannan wahala. Allah ka samu cikin su. Yuhla huliyatul iman, za a yi musu ado na biyar kenan, a yi wa mujahidi wanda ya mutu wajen daga addini fi sabilillah, za a yi masa ado da kayan ado na imani a aljanna. Allahu akbar. Bayan haka kuma za a aurar masa da hurul ain, matan nan hurul ain lam yada misuhunna insun wala jan. Allah ya kablahum, ko wani mutum ko wani aljani bai taba ganin su ba balle ya shafe su ko ya sadu da su. Yan uwa kun ji wannan, yashfa'u fi 70 insana min aqaribihi, a wani ruwayan kuma aka ce zai maceci mutum 70 daga makusantansa saboda mutuwan da ya dan Allah. Allahu akbar. Kun ji wannan abubuwa guda shida wanda mujahidi yake samu. Na farko gafara, na biyu kuma me ake nuna masa? Mazauninsa aljanna. Za a kawar da shi. Na uku kuma daga azaban kabari. Za a kuma amintar da shi daga tsoro ranan tashin alkiyama. Za a yi masa kuma da ado da irin kayan adan aljanna na imani. Za a kuma bashi hurul ain, za a kuma bashi daman ceton mutum 70 daga cikin makusantansa. Allahu akbar. Wannan hadisi Ibn Majah da Ahmad suka rawaito. Dan haka ne Allah ya faɗi haka, la tahsibanna alladhina qutilu fi sabilillah wa la tahsibanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwat bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Kunji wa la tahsibannakum alladhina qutilu fi sabilillahi amwat, wa'anda suka mutu fi sabilillah
ko kuna zaton matattu ne? Allah ce bal ahya, kun ji rayayyu ne inda rabbihim, wajen ubangijinsu yurzaqun. Kaga ana azauta su wannan abubuwa kenan, duk yana cikin arzikin da za a bawa waɗanda suka yi mutuwan shahada. Allah ka ba mu damun mutuwan shahada. Sai wata aya kuma tana cewa la tastawi alqaiduna min almu'minin, la yastawi alqaiduna min almu'minin ghayru lid-darari walmujahiduna fi sabilillahi bi amwalihim wa anfusihim faddala Allahu al-mujahideena bi-amwalihim wa anfusihim 'ala al-qa'ideena daraja wa kullu wa'ada Allahu al-husna wa faddala Allahu al-mujahideena 'ala al-qa'ideena ajran 'azima. Darajatin minhu wa maghfiratan wa rahma wa kana Allahu ghafuran rahima. Farkon ayan Allah yana cewa la yastawi qa'idun, mazauna gida da masu tsayawa su yi kazar kazar, min almu'minina, daga cikin mu'minai ba za su yi daidai ba. Wannan ya ciyar da mata biyu, ya ciyar da uku hudu, kai kuma kai kadai za ku yi daidai? Wajen lada ka faɗa da kanka kai mai daya, kai ka san ba za ku ci daidai ba. Yayansa ashirin ya je ya baɗi ya tashi ya zo ya ciyar da su, kai ba ka ciyar da kowa, za ku yi daidai? Ina ba za ku yi ba. To kaji ya a sai dai marar lafiya, to marar lafiya kuma wannan yana da uzuri, kuma marar lafiya Allah ce la kharaju ko alal a'ma wala Allah wala alal a'ma kharajin wala alal marid. Makahu ba sai ya fita ba, sai dai a ce maka masa. Eh, miskini ba sai ya fita ba, sai dai a ciyar da shi. Marar lafiya tunda yana da uzuri, shi ba shi da laifi. Shi ne Allah yana cewa faddala al-mujahideena 'ala al-qa'ideena. Allah ya daga darajar masu fita domin daga addini akan masu zama a gida. To wannan yana nuna mana lalle ne ka fita nema. Shi ma jihadi ne. In Allah ya karbi ranka a wannan fita, to kana da daraja madaukakiya. A kuma wata aya tana cewa Allah mai girma da daukaka yana cewa wala in qutiltum fi sabilillahi aw mittum, wala in qutiltum fi sabilillahi aw mittum lamaghfiratun min Allahi wa rahmatun khairun mimma yajma'un. Kunji wala in qutiltum, ko dai ku fita a kashe ku fi sabilillahi, wajen daga addini, ko ku a kana taimakon addinin mittum, ko mittum kuka mutu a gida. Wala in qutiltum fi sabilillahi aw muttum la ila Allahi tuhsharun. A wata aya kenan. A wata kuma Allah mai girma da daukaka yana cewa lalle ne ko dai aka kashe ku kuka fita buga in buga aka kashe ka, ko ko ka fita neman abin da zaka ci ka ciyar da iyalanka, ka nemi suturanka, ka rufe asirinka, ka mutu, la maghfiratun min Allah, duk dai abin da ake bukata gafara. To shi wanda ya fito ta filin dagan an masa gafara, kai ma da ka fita nema din an maka gafara. Me kuke nema? Gafara. Ashe kenan yana nunawa lalle ka fita domin neman arziki, ka fita domin kasuwancinka, ka tafi nema, ka fita mujahidi. In Allah ya karbi ranka a wannan hanya, kar a ce da ya sani ma da bai tafi ba, a'a, haka Allah ya kaddara, ko da bai tafi ba zai mutu da. To ashe ya tafi nema, ya mutu, ya yi shahada. Don haka ne wannan yana nuna mana lalle ne wanda ya mutu wajen daga addinin Allah yana da daraja madaukakiya. Wala in muttum aw qutiltum la ila Allahi tuhsharun. Kunji ko dai aka kashe ku ko kuka mutu ba CDD ba sadada, ma'ana ko ka fita wajen buga in buga, Allah mai girma daukaka ya kaddara aka kashe ka, to ba ka fada da na sani, domin kai musulmi kana da abubuwa biyu, in ka mutu wajen jihadi kana da aljanna. In kuma tarabbasuna bina illa ishi
إحدى الحسنيين ونحن نتربص بكم أن يصيبكم الله بعذاب من عنده أو بأيدينا فتربصوا إنا معكم متربصون wai me kuke yi da mu ne ba jiran dako kuke ba zaman dako eh da mu da ku kuna jiran fitina ko bala'i ya same mu to mu ma muna nan muna dako eh sai dai ɗayan biyu ko dai mu fita mu yake ku mu kashe ku mu yi nasara mu ne bi ganima kuma ga aljanna ko ko mu fita mu yake ku ku kashe mu ga aljanna kuma ga gafara muna da ɗaya eh dan haka mu ma muna nan muna dako Allah mai girma daukaka ya same ku da bala'i bi ai ko dai azaba ta sauko daga gare shi ko ku koko mu ya dora mu akan mu mu kace kace da ku mu ya dora mu akan ku mu kace kace da ku da hannun mu kenan muna da alƙawari wajen ubangiji ku zauna zaman dako mu ma muna nan zaman kota kwana idan kuka fito muka fito mu ba mu da asara in muka mutu muna da aljanna in muka rayu kuma mu yi nasara akan ku Allah ko dai Allah ya saukar muku da bala'i ko ko hannunmu Allah ya kaddara ya zama bala'i akan mu kace kace da ku mu ba mu da asara shi yasa Abu Sufyan lokacin da aka zo aka yakin Uhud aka yi nasara wato wato da yakin Badar musulmai sun yi nasara da aka zo yakin Uhud sai kafirai suka yi nasara sai Abu Sufyan yace al-harbu sijil ai wato ainihin yaki ai wato wajen ma'ana marubuta ne ma'ana yawmun lana wa yawmun lakum wata rana tamu wata rana akan ku sijil shine abin da ake rubutawa eh innal kana kitabal kalla inna kitabal fujjar la fi sijil وَمَا أَدْرَاكَ مَا سِجِّينٌ كِتَابٌ مَرْقُومٌ كُنْتِ إِنَّ كِتَابَ الْأَبْرَارِ فُجَّارٌ وَاتُو لِتَّافِرُ مَا سِلَيْفِي وَكُوْ أَيُّكَ مَا سِلَيْفِي لَذِي سِجِّينٌ يَنَا نَنْ أَوَنِي رِجِسْتَ شِينَ سِجِّينٌ menene ya sanar da kai wannan littafin register din sai Allah ya ce kitabu wani littafi ne da ake rubuta shi ake rubuta ayyukan masu laifi to lallai ne shi daman yaki rubutu ne yauwa ne yi gobewa ne jiya kun yi nasara akan mu yau mun yi nasara akan mu don haka mun zama daidai yau mun yi nasara akan ku daidai wa daida sai annabi sallallahu alaihi wasallam yace wa aliyu ya gaya masa ba daidai bane katilukum finnar wa katiluna fil janna Allah kuma matanku suna wuta mu kuma matanmu suna aljanna yayi daidai babu daidai daga lana maula wala maula lakum muna da majibincin al'amari shine Allah ku kuma ba ku dalika bi annallaha maula alladhina amanu wa annal kafirina la maula lahum me yasa mu'minai za su samu aljanna kafirai wuta zalika bi annallaha maula alladhina amanu maula alladhina amanu saboda Allah shine wali majibincin al'amarin masu imani wa annal kafirina la maula lahum la maula lahum kafirai suna da majibincin al'amari fasu da shi to ya ku jama'a ga matakin jihadi ko baka je kai buga in buga ba ka mutu a waɗannan matsayi kai jihadi darajojin nan da aka ce za a bayar daraja 100 kana da shi haka nan sifofin nan guda 6 da aka faɗa kana da shi man mata gaziyan fi sabilillah wanda ya fita yaki ya mutu yana da wancan darajoji da muka faɗa man mata bida'un wanda fitina ta shigo ƙasa shine ake kira menene annoba aka zo ana ta amai da gudawa sai ka rasu cikin amai da gudawa to kai shahada Allahu akbar kun ji abinda annabi ya ce man mata sallallahu alaihi wasallam fitta'un fa huwa shahidun wanda ya mutu lokacin da ake ainihin me ake me muka ce da'un annoba rashin lafiya ne ana ta mace mace wannan ya mutu wance ya mutu akwai biyar akwai shida duk sun mutu da annoba ciwon ciki ne
a'a wani bala'i ne ya sauka na rashin lafiya kaman dai irin amai da gudawa din nan shi ma mutun ya mutu shahid man mata bidda'un mata shahida man mata bidda'ul batni wanda ya rasu ciwon ciki ya kulle shi ya shake shi ya rasu fa huwa shahid yayi shahada kun ji maratib kun ji wannan irin falala ba ajiye kawai sai ka dauki takobi ko ka dauki abun sara ka je ka sara an sara ba a waɗannan abubuwa in suka same ka mata shahida man mata bil harq wanda gobara ta tashi ya kone kurmus a ciki mata shahida ya mutu yana mutuwar shahada kaman yadda annabi yace man mata duna malihi fa huwa shahidu wanda ya mutu yana tsare dukiyarsa ya yi shahada man mata duna ahlihi wanda ya mutu yana tsare iyalansa ya yi shahada man mata duna dinihi wanda ya mutu yana tsare addininsa ya yi shahada man mata duna nafsihi fa huwa shahidu wanda ya mutu yana tsare ransa fa huwa shahidu kunji man mata bil hajj wanda kuma gida ya ruguzo masa shi ma ya mutu mata shahida kunji wannan irin mataki bayan haka kuma almar'a bi sababi wulada matar da tazo an zo za ta aihu aka kai ta asibiti ta kwance uwa kwance yaya ai ta rasu fa hiya shahida ta yi shahada almar'a bi sababi alwulada man mata bil hajj shine muka faɗa wanda gida ya ruguzo ma'ana ya ruguza a kansa ya mutu to ya mutu ya yi mutuwar shahada kuna kirgawa mace idan ta mutu wata